akwai wayanda kaman customer in sun zo sun ce za su cire kaman a misali 100, in ya ce ka sa charges 100, 500 ko 700 haka, sai ka sa haka, sai ka sa ATM din ka tambaye shi 7 ko kwaran, bayan ka sa sai ka bashi. To yanda suke in mutum ya lura baka gani, sai ya kashe, in bayan ya kashe sai ya ƙara zuwa ya je ya ƙara sawa a misali sai ya rage 0 ɗaya, sai ya je sauri ya sa, sai ya saka pin ɗin shi. Kaga yanzu ko da ya sa pin ɗin shi 10,500 ya cire 0 ɗaya, in baka lura ba an riga an cuce ka 90,000 kenan. Amma yanda ake yi shine in kana da POS duka money point iri ɗaya ne, za ka shiga mo, bayan ka shiga mo sai ka je gurin da aka saka admin. In ka je admin ka je ka shiga, kaga gurin da aka saka sound din nan, sai ka je ka kunna shi, za ka iya sa shi gaba ɗaya. To yanzu in bayan ka riga ka kunna shi, ko nawa ka sa customer ya cire, yana kashewa za ka gane cewa an kashe. Kana bashi ATM din, in dai ka riga ka yi haka ka bashi, yana kashewa zai kara, za ta fara alarm. Kaga a haka ka riga ka gane ya kashe, so that ba sai an cuce